Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan bismillah. Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan bismillah. Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan Abuja bismillah. Kara daya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوا منه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار صدق الله العظيم. الحمد لله المتفرد في صفاته ذي الجلال والإكرام الذي أوجب علينا الإيمان والعمل بالحديث والقرآن ووعدنا في كتابه العزيز برفع أهل العلم والإيمان وثبت أنه يمن على المؤمنين خاصة بالتوفيق والغفران والحمد لله الذي أذل جميع أهل الشرك والطغيان وقضى أمره عليهم عامة بالخيبة والخسران أحمده سبحانه وأشكره على جزيل الإنعام وأسأله التوفيق لمعرفة الحلال والحرام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأنام اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان ووفقنا لطاعتك وجنبنا العصيان واغفر لنا ولوالدينا والولدان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taras da mutanen jahiliya suna da al'adu masu yawa. Daga cikin waɗannan al'adu na mutanen jahiliya akwai al'adu waɗanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya saba musu a kai bisa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala gare shi. Waɗannan matsaloli waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba wa mutanen jahiliya a kai suna da yawa. Yawansu ya kai guda 130. Yana da kyau musan waɗannan matsaloli domin rashin saninsu yana iya kai ka ga ƙoƙarin raya wata al'ada wacce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tsawon rayuwarsa ya yi ƙoƙarin faɗa da ita. Wanda yake son ya san waɗannan matsaloli guda 130 na al'adu na mutanen jahiliya waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba musu a kai, sai ya nemi littafin a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab
wanda ya rasu a shekarar hijira ta 2206, shekara 228 da suka wuce, rahimahullahu ta'ala. Littafi ne na musamman wanda ya kunshi bayanin waɗannan matsaloli guda 130 na al'adun jahiliya waɗanda annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya saba musu a kai. Sunan littafin kitabu masailil jahiliya allati khalafa fiha rasulullahi sallallahu Alaihi wasallam ahlal jahiliya. Ɗaya daga cikin waɗannan al'adu na mutanen jahiliya waɗanda annabi sallallahu Alaihi wasallam ya saba musu a kai shi ne haɗa kai da azzalumi. A zamanin jahiliya, kafin zuwan annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, larabawa suna alfahari da mutum ko da a ce zaluncinsa ya yi yawa, inda ƙabilarsu ta zo ɗaya. A lokacin da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya zo, ya yi fada da wannan al'ada, ka tabbata mutum azzalumi ne, wannan mutum macuci ne, wannan mutumin makaryaci ne, wannan mutumin ba shi da gaskiya amma kana son shi. Ka yarda ku haɗa kai tare, manzon Allah ya yi fada da wannan al'ada. Ka duba littafin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, musamman Ibn al-Qayyim yayi babi faslun fi alfadin kana sallallahu alaihi wa sallam yakrahu an tuqal, yana mujallal nabi shafi na 428. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya bada misalai na kalmomi waɗanda manzon Allah ya kyamata a rayuwarsa, al'adu na larabawa waɗanda annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi fada da su. Daga cikin waɗannan al'adu akwai kiran juna a haɗe kai saboda ƙabilanci, ba saboda gaskiyar mai gaskiya ba, ba saboda amanar mai amana ba, an kira shi ne a haɗe kawai saboda ƙabilanci. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anan ya ba da misali, yana cewa wa misluhu ta'assubu lil mazahib. Misalin wannan al'ada ta mutanen jahiliya wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fada da ita shine mutum ya makalkale wa mazhaba guda daga cikin mazhabobin musulunci, wa tara'iqi da mutumin da zai makale ma wata dariƙa guda ba ruwansa da sunnar manzon Allah, wa tawa'ifi da wanda zai yi kira a raya kungiya ko da wannan kungiya tana fada da sunnar manzon Allah, wal masha'ika da wanda zai yi kira a yi riko da wani malami ko da wannan malami yana fada da sunnar manzon Allah, wa tafdilu ba'dihim ba'dan bil hawa wal asabiyya. A wayi gari mutane suna fifita juna da juna kawai ta la'akari da son zuciya da kuma abin da ya shafi al asabiyya na kabilanci. Don haka ana la'akari ne da kai masoyi ne idan kana cikin wannan tafiya, kai makiyi ne idan ba ka tare da wannan tafiya. Wa yazinu nasa bihi fa kullu hadha min da'wal jahiliya. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yace duk wannan babu shakka yana cikin da'awa ta mutanen jahiliya wanda annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi fada da ita. Ya ku jama'a, shi azzalimi ba a masa gata a tsari na sunnar annabi Muhammad. Idan mutum ya tabbata azzalimi ne, wannan mutumin ba a masa gata. Manzon Allah ya ba mu misali a cikin hadisi da ya inganta, yana cewa masalu jalisi su'i ka masali sahibil kiri. Misalin mugun abin zama kamar wanda ya tafi makera ne ya zauna. Ka tafi makera ka zauna, to ɗayan biyu, tunda dai kai ba makeri bane. Illam yusibka min sawadihi asabaka min dukhanihi. Idan kai sa'a wutar makera bata taba ka ba, to akalla dai hayakin makeran zai shiga hancinka. Wannan misali ya isa mai hankali. Don haka a yanzu in kaga wani malami ya nace wa zama a makera, an mar nasiha, gafarta malam, wurin nan ba gurin zaman ka bane. Wannan malamin ya ki daukan nasiha, to don Allah ku kyale shi. Wata rana tana zuwa,
wallahi malam zai fito da kansa cunan rigansa ya kama da wuta. Ai bahaushe dai ya gama magana, bahaushe ya gama magana da yake cewa kowa ya ƙi ji ai ba zai ƙi gani ba. A juriru zuwa rafi da tulu ne aka ce a ƙarshe. To alaramma, waye wanda Allah ya mana umarni mu haɗa kai da shi a suratul ma'ida aya ta 55? Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. wanda Allah madaukaki ya mana umarni mu haɗa kai da shi, inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu, wanda ya kamata a ce kun jibinta shine Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa wallazina amanu, sai kuma waɗanda suka yi imani. Allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Allah ya ce wanda ya so wani, wanda ya jibinci wani, wanda ya haɗa kai da wani saboda la'akari da Allah da manzonsa da tsayuwa akan gaskiya, ya ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul galibun. Duk wanda ya jibinci Allah da manzonsa, ya jibinci masu imani, sai Allah ya karasa maganar kamar ya san cewa kungiyar izala za ta samu jarabawa. Fa inna hizballahi humul galibun. Rundunar Allah suke cin nasara. Sharaɗi na haɗin kai da duk wani mutum a duniya shine al-akhdhu bil kitabi was sunna. Riko da alqur'ani da sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ku yi la'akari da maganar da manzon Allah yake cewa kullu shartin laysa fi kitabillahi fa huwa batil. Duk wani sharadin da baya littafin Allah sharadin banza ne, wa in kana mi'ata shartin, ko da sharuɗan nan sun kai guda 100. Mutane ne da suka ɗauki shekaru masu yawa suna kafurta ku, suna hana a bi ku sallah, suna hana a sallaci gawanku, suna hana a ciyankanku, suna hana a auri 'ya'yanku, suna hana a yi muku sallama, suna hana a amsa muku sallama. Wallahi sun ma kira ku bokaye. Mafi girma shine suna fada da sunnonin manzon Allah. Ina roƙonka domin Allah, wace ɗariƙa ce a Najeriya a saninka wanda ɓarnanta ya yi girma kamar haka? To ya kamata idan aka ce za mu haɗe sai a yi mana bayanin waɗannan hujjoji, saboda jama'a su san waye makaryaci a tsakaninmu kuma waye mai gaskiya. Idan ana jin kunyan faɗan gaskiya, to ai babu laifi a hau kan mimbari a ce jama'a ku yi haƙuri na yi ƙarya tsawon shekara 10 ko 20. Wallahi shi ke nan, amma a kira mu haɗa kai ba tare da an faɗa mana waɗannan hujjoji ba, to babu shakka kiran mutane ne zuwa ga raya ƙungiyanci wanda manzon Allah ya hana. Ana kiranmu ne zuwa ga raya ƙungiya ba wai riko da alkitabu wa sunna ba. Idan ko riko da alkitabu wa sunna ne, dole sai an yi bayanin waɗannan matsaloli, domin akwai ɗimbin mutane waɗanda sun mutu, an ƙi musu sallah, sun mutu, ana kafurta su. Shin waɗannan mutane a gaban Allah wace amsa za a bada? Alaramma, shin waɗannan su ne masu imanin da aka ce mu haɗa kai da su a suratul nur? Wa yaquluna amanna billahi wa bir rasul, wa yaquluna amanna billahi wa bir rasul wa ata'na thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di ذلك
وما أولئك بالمؤمنين. ويقولون آمنا بالله وبالرسول سكتي مني إيماني دا الله مني إيماني دا منظم الله وأطعنا كما من بالكتاب والسنة والله سيداتي دا إزالة البدعة وإقامة السنة tafiyan farko dun mun faɗi haka to amma abinda Allah ya faɗa thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di zalik sannan wani bangare daga cikin su suka juya baya a bayan haka me Allah ya faɗa wa ma ulaika bil mu'minin waɗannan ba masu imanin bane magana ce ta baki kawai an rubuta a jikin mota a raya sunnar manzon Allah a kashe bid'a idan ya ga mai raya sunna ba shi da abokin gaba ban da shi wa idza du'u ila Allah wa rasulihi li yahkuma bainahum wa idza du'u ila Allah wa rasulihi li yahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'ridun. wa idza du'u ila Allah wa rasulihi idan an kira su zuwa ga Allah zuwa ga manzon Allah ku zo mu yi aiki da sunnar annabi Muhammad mu yi sallah yanda manzon Allah ya yi sallah mu sa kaya yanda manzon Allah ya sa kaya mu yi auratayyar mu yanda manzon Allah ya karantar idza fariqun minhum mu'riduna sai ga wani bangare suna kauda kai وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين يا كما تمسمى ينسو أوجن الله أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون. haka magana ta kai duk mai fada da sunnar annabi Muhammad ka gaya masa azzalimi ne Allah da kansa ya fada ba a hada kai da azzalimi sai ya tuba ga Allah muminai da aka ce ku hada kai da su Allah ya faɗa a gaba yace inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. إنما كان قول المؤمنين مغنى تمتاني ما سو إيماني إذا دعوا إلى الله ورسوله إذا أنكرا سزوا الله دمنزنسا ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. da zaran an ce ka zo littafin Allah ya raba gardama tsakaninmu baka da zabi idan dai kana da imani ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. don haka albishirinku ya ku shugabanni ina albishir ga shugabanninmu wallahi tafiyan nan matukar mun sa Allah a gaba da manzonsa to kar mu ji tsoron komai saboda Allah ya ce fa ulaika humul faizun waɗannan mutane suke cin nasara don haka Allah shine gatanmu jama'a haɗin kai iri biyu ne haka Allah da kansa ya faɗa mana a cikin alqur'ani a suratul ma'ida aya ta 2 يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام
يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ta'awanu alal birri wa taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Duk wani haɗin kai wanda zai kai ga kashe sunnar annabi Muhammad guda, wallahi wannan haɗin kai haramun. Duk wani haɗin kai wanda zai kai ga haifar da adawa, a wayi gari ana wulakanta malamanmu, wannan haɗin kai haramun. Allah maɗaukaki ya haramta mana haɗin kai wanda zai isar ga sabon Allah. Ka duba tafsirin a Sheikh Abdulrahman Sa'adi Taysirul Karim Rahman yana cewa al-i'anatu hiya al-ityanu bi kulli khasla min khisal al-khair al-ma'mur bi fi'liha. Haɗin kan da Allah ya yi umarni da shi shine haɗin kan da malami zai hau mimbari ya ce ku raya sunnar manzon Allah kuma babu wanda zai yi tsaki. Wal imtina'u an kulli khasla min khisal sharri al-ma'mur bi tarkiha. Hadin kan da zai sa jama'ar musulmi su bar dukkan wani aiki na sharri. To wannan shine hadin kai wanda Allah madaukake magana akai. Haka ma tafsirin al-Qasimi Mahasinut Ta'wil yana mujallal na 3 shafi na 22. Umiru isra nuhu anhu بأن يتعاونوا على كل ما هو من باب البر والتقوى ومتابعة الأمر ومجانبة الهوى. Allah ya yi umarni ne duk wani abin da ya tabbata sunnar manzon Allah ya tabbatar da shi, duk wani abu da ya tabbata cewa bid'a ne a kau da shi. Yaya haɗin kai zai inganta tare da watsi da sunnar manzon Allah? Manzon Allah ya ce al-muslimuna ala shurutihim illa shartan ahalla haraman aw harrama halala. Haɗin kan da Allah maɗaukake magana a kai shine a kira mutane waɗanda sun yarda da riko da alƙur'ani, sun yarda da riko da sunnar manzon Allah, illa dai wata fahimta ta hana tafiya tare. To irin waɗannan mutane su ake neman a zo ku tafi tare. Allah ya taimaka mana ma ga Sheikh Muhammad Awwal Albani yana zaune. To ire-iren waɗannan malamai na sunna su muke fatan a haɗa kai da su, ba mutumin da ya tabbata kasur gumin ɗan bid'a ba. To a wannan gurin akwai sharuɗa guda 7. Duk wanda aka kira shi ya zo a haɗa kai akan alkitabu wa sunna yaƙi, to babu shakka yana tare da sharri guda 7. Waɗannan sharruka guda 7 sun taho a ayoyin alƙur'ani da hadisan annabi Muhammad. Tun da asalin yarjejeniya na haɗin kai ya inganta, to sai kuma a duba waye wanda ya ƙi ba da haɗin kai. A nan babu shakka ya saba ma'ayar alƙur'ani kuma ya saba ma sunnar manzon Allah. In an yarda za a yi tafiya akan alkitabu wa sunna babu son zuciya, wanda ya ƙi yarda a yi wannan tafiya da shi da farko dai yana da siffa na kafirai, domin kafirai su ne waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarinsu a suratul Rum aya ta 30, fa'aqim wajhaka lid-din hanifa. Fa'aqim wajhaka lid-din hanifa فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين
الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. to duk wanda za a kira shi ka zo mu haɗa kai akan raya sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, riko da alkitabu wa sunna, wannan mutumin yaki yana tare da siffa na kafirai. don Allah da kansa ya faɗa ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa aqim wajhaka lid-din hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul qayyim walakinna aktsara an-nasi la ya'lamun. munibina ilaihi, ku kasance masu karkato rayuwarku zuwa ga Allah, wattaquhu, ku kiyaye Allah, wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikeen. Allah madaukaki yace ku tsai da sallah, kar ku kasance cikin waɗanda ke shirka da shi, minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun. saboda asalin haɗin kan an gina shi ne akan alkitabu wa sunna, ba son zuciya ba. na biyu, wanda ya ƙi ba da haɗin kai a kira da aka yi wajen riko da ƙur'ani da sunnar manzon Allah, babu shakka ya bar wasiyar annabawan Allah. rabuwa da wasiya ta annabawan Allah sharri. wannan ya zo a suratu shura aya ta 13. shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuh shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan wallazi awhayna ilayk وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى wasiyar Allah tabaraka wa ta'ala ga annabawan Allah. Mecece wannan wasiya? An aqimu ad-din, ku tsaida addini wala tatafarraqu fihi, kada ku raba kawunan ku a cikin addini. Saboda addinin an kira mutane ne zuwa ga riko da maganar Allah da kuma maganar Annabi Muhammad. Shi yasa Allah ya ce wala tafarraqu fihi wala tatafarraqu fihi kabura 'alal mushrikeena ma tad'uuhum ilayhi. Allahu yajtabi ilayhi man yasha'u wa yahdi ilayhi man yunib. Sharri na uku ga wanda ya ba da haɗin kansa, idan kiran ana yi wa mutane ne zuwa ga riko da alkitabu wa sunna, wannan baya cikin mabiyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah ya faɗa aya ta 159 suratul an'am, innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay' innama amruhum ila Allah ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. الله سبحانه وتعالى يقول إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا ودن suka rarraba addinin su suka zama kungiyoyi lasta minhum fi shay'in baka tare da su ta ko ina. kaga kenan wanda yake bin kira irin na annabi Muhammad shine ake magana a kansa. inna ma amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Sharri na hudu, la dinal haqqa ma'ahu, babu addinin gaskiya tare da wannan mutumin. Duk wanda yake amsa wannan gayyata babu shakka ba shi da addinin gaskiya. Saboda wannan dai sura ta an'am Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa aya ta 153 wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله.
kaga duk wanda yake amsa kiran Allah da na manzon Allah babu shakka ya bar tafarkin gaskiya. Don haka wanda zai ki yarda ya ba da haɗin kai akan tafiya ta gaskiya babu shakka wannan ba shi da addini na gaskiya. Sharri na biyar akwai azaba gare shi a lahira. A suratul Ali Imran aya ta 104 Allah madaukaki yace wal takum minkum ummatun yad'una ila al-khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. kaga kenan ka yarda a haɗa kai da kai saboda riko da alqur'ani da sunnar manzon Allah yana sa makomar mutum ta zama wuta. Allah ya kare mu. wala takunu kalladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu wa ulaika lahum azabun azim. waɗanda suka rarraba addinin su akan son zuciya waɗannan suna da azaba mai girma in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kare. Sharri na shida sannan ba shi tare da yardan Allah maɗaukaki. A ce wane ka zo mu haɗa kai wajen raya sunnar manzon Allah mutum ya ƙi, to babu shakka wannan ba shi tare da yardan Allah maɗaukaki domin akwai hadisin Abu Huraira yana sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yarda lakum thalathan yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'an wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum. Allah madaukaki ya yarda da abubuwa guda uku gare ku. Na farko ku bauta ma Allah kada ku yi shirka da shi. Na biyu ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku kar ku rarraba. Na uku ku rika yin nasiha ga waɗanda Allah madaukaki ya ba su shugabancin al'amarinku. Kaga wanda ya ƙi yarda a haɗa kai da shi babu shakka wannan bai tare da yardan Allah. Sannan na bakwai babu ma alkhairi tare da mutumin da ya ƙi yarda a haɗa kai da shi. Akwai hadisin Abu Huraira da Abu Sa'idin al-Khudri wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin sa yake cewa akmalul mu'minina imanan ahasinuhum akhlaqa. A cikin hadisin manzon Allah yana cewa allazina ya'alafuna wa yu'lafu. Waɗanda suka fi kamalar imani su ne waɗanda suka fi kyawun hali cikin musulmai. Wanda ya fi cikakken imani shine wanda halinsa ya yi kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin siffansu yana cewa alladina ya'lafuna wa yu'lafu, su ke neman a haɗa kai kuma in an nemi su ba da haɗin kai suna bayarwa. Wala khaira fi man la ya'lafu wa la yu'laf. Manzon Allah ya ce babu alkhairi tare da mutumin da baya neman a haɗa kai kuma in an nema baya bayarwa. Waɗannan sharruka guda bakwai suna tare da mutumin da ya ƙi yarda a haɗa kai da shi idan za a yi tafiya ta gaskiya domin sharaɗin kenan. Ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kaga a haɗa kai ta wajen aiki wanda ya danganci tsoron Allah, aikin da ya danganci raya sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aiki wanda ya danganci gyara tsakanin musulmai da kyautata zato ma juna, amma haɗuwar da za ta haifar da wulakanta mutane da watsi da sunnar manzon Allah da kyamatanta da raddi ga malaman sunna, wannan haɗuwa babu alkhairi a cikinsa. Muna gode ma Allah maɗaukaki da ya nuna mana lokaci. Akwai alamar zukatan shugabanninmu suna da tsarki, muna musu fatan haka. Wala nuzakki alallahi ahada. Domin duk mutumin da za a kira shi a haɗa kai a tafiyan sai ya hangi cewa wannan haɗin kan ba na gaskiya ba ne, don kuwa babu sunnar manzon Allah a ciki. Nan take ya kira duniya ya ce mu watsar, wannan mutumin sai mu masa addu'a Allah maɗaukaki ya saka mar da alkhairi. Don haka shugabanninmu ɗin nan sun cancanci a yaba musu, sun cancanci a yi musu addu'a na alkhairi.
Allah maɗaukaki ya sa makomar mu gaba ɗaya ta zama gidan aljanna. Akwai magana mai yawa sai dai kuma ba ni jin daɗi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. wa'azin yola wallahi in dai gaskiya ne an ba mu dama duk mu faɗa. Wallahi in dai gaskiya ne, in dai za mu yi amfani da nassi da hadisai to wallahi mai ta yi. Allah saka da alheri. Sheikh Abdulrazzaq Yahaya haifan Abuja, Allah ya maka albarka, Allah saka ma da alheri. Ni na ɗauka kamar bai san yadda ake tafiyar ba, ashe yana nan yana kallon mu. Allahu akbar, bawan Allah.